Budaddiyar wasiƙa daga ƙungiyar Arewa ES zuwa ga mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka sani kai mutum ne mai daraja, ka fito gidan daraja, ka fito jihar daraja, ka fito daga yanki mai daraja. Mutane na matuƙar ƙaunarka, kar ka ɓata rawarka da tsalle akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ka yi gwamnan jihar Kano karo na farko, da kai wani furuci na izza sai Allah ya jarrabe ka ya ƙwace mulkin a hannunka. Haka da kai ƙanƙan da kanka sai Allah ya dawo maka da mulkinka. Ka yi ministan tsaro a Najeriya, ka yi sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya. Waɗanda suka san ka sun san irin gudunmawar da ka bayar. Ka tura yara ƙasashen waje sun yi karatu a fannoni daban-daban, har ta kai ga mun samu malamai, likitoci da injiniyoyi, kar ma matuƙan jirgi su ji labari. Mu a fahimtar mu kana siyasa ce ingantacciya irin ta Malam Aminu Kano. Amma duk da yadda Malam Aminu Kano yake hawa tsauni ya caccaki su Sardauna, idan an dawo gida tare suke zama su tattauna yadda za su kare 'yancin Arewa. Duk da cewa Malam Aminu Kano ɗan adawar Shagari ne, ya ƙi ba makwabta haɗin kai a juya mulkin Shagari saboda tsoron illar da hakan za ta iya zama wa Arewa. Ya mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kar ka siyar da 'yan amanarka domin rikicinka da wani ɗan siyasar Arewa. Ina tuna maka ayar ƙur'ani da Allah ke cewa, kada ƙiyayyarku da wasu mutane ta sa ku kasa yi musu adalci. Ku yi adalci don shi ne mafi kusa da tsoron Allah har zuwa ƙarshe. Kada ƙiyayyarka da wani a 'yan siyasar Arewa ta hana ka yi wa Arewa adalci. Ba irin rikicin siyasar da ba za a iya sulhunta shi ba. Kar ka haɗa kai da maƙiya Arewa don ganin bayan Arewa. Kar ka bari soyayyar da 'yan Arewa suke maka ta koma ƙiyayya. 'Yan Arewa na son ka ne don kana taimakon 'ya'yan talakawa. Suna son ka ne don kana tsayawa akan matsalar su a duk lokacin da suka shiga kunci a wani yanki. Suna son ka ne don suna tunanin ba za ka taɓa juyawa Arewa baya ba. Suna son ka ne don sun tabbatar da ba za ka siyar da su wajen mai muradin kashe Arewa ba. Ka yi hira da gidan talabijin na Channels da ka bayyana cewa ba za ka mara wa kowa baya ba. Ba mu ɗau hakan na nufin komai ba, face ba za ka haɗa kai da wanda ke da muradin rushe Arewa ba. Ya mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba don kuɗi 'yan kwankwasiya suke son ka ba, don ba kai ka fi kowa ba da kuɗi a 'yan siyasar Arewa ba. Suna son ka ne don sun yarda da son da kake wa arewaci da al'ummar Arewa. Ya za ta kasance idan rana tsaka ka miƙa waɗannan mutanen a hannun makashinsu? Ya za ta kasance idan ka siyar da soyayyarka ga wanda yake da mummunan tarihin musguna wa 'yan Arewa? Ya za ta kasance idan ka siyar da al'ummarka hannun mai shirin cutar da Arewa? Ya za ta kasance idan masoyinka ya gane ka siyar da shi don samun abin duniya? 'Yan Arewa da kake ziyarta a kudanci su ne suka san irin mawuyacin halin da suke shiga. Su ne suka san irin musgunawar da ake musu da sunan ƙabilanci. Su ne suka san ƙudirin mutanen can a kansu idan suka samu mulki. Ka tambayi waɗannan mutanen, shin ya za su ji idan ka mara wa kudanci baya, ko idan ka bari aka raba ƙuri'ar Arewa ta faɗi zaɓe? Na tabbata amsar da za su baka ta ishe ka ɗaukar matakin gaggawa. Ka tuna cewa daga ranar da ka haɗa kai da maƙiyin Arewa, makashin Arewa, ƙimarka ta watse a wajen 'yan Arewa. Idan ka daina neman kuɗi daga yau har ka mutu, ba ma sa ran za ka iya cinye kuɗin da ka tara kai kaɗai. To wane kuɗi za ka nema kuma? Duniyar nawa take? Mutuncinka ya fi maka karɓar dukiyar da aka tara ta da ƙazanta, dukiyar da take cike da alamar tambaya. Yanzu ba maganar neman suna da takarar shugaban ƙasa ake yi ba,
magana ake yi akan ceto arewacin Najeriya daga shiga hannun masu ƙudirin ganin bayanta. Kafi ni sanin irin mummunan shirin da suke da shi na cutar da arewa. Idan ka jagoranci raba kan arewa har ta kai mun faɗi zaɓe, to kai kanka ba za ka yafe wa kanka ba, balle 'yan arewa su yafe maka. Ka yi abin da ko bayan baka za a rubuta sunanka da tawadar zinare, a rika ambatonka ana maka addu'a. Ka yi abin da ko bayan baka 'ya'yanka da zuri'arka za su taka da ƙarfi su kuma yi alfaharin zamantowarka ubansu, don baka siyar da ƙimarsu a wajen magaucinsu ba. Ya mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, baka yi kama da wanda zai haɗa kai da wanda aka rika kashe Hausawa lokacin yana gwamna a Legas ba. Baka yi kama da wanda zai haɗa kai da wanda ya ci mutuncin 'yan arewa lokacin yana gwamna a Anambra ko mai goyon bayan raba Najeriya ba. Idan har da rabon sai ka mulki Najeriya, to Allah ya riga ya rubuta a allon lauhul mahfuz, ba makawa sai ka yi, kuma talakawa sai sun ma fiye da yadda suka yi wa shugaba Buhari don lokacin ka ne ya yi. Ku haɗa kanku a matsayinku na 'yan takarar arewa domin ceto mana arewa. Amma a yanzu ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da girman Allah. Kar ka mara wa maƙiyin arewa baya don kai kanka sai ya ga bayanka. Sai bango ya tsage kafin ƙadangare ke samun wurin shiga. Babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta a kanmu. Shi ne majibincin al'amuranmu kuma gare shi madogarar muminai take. Ni Mu'azu Muhammad, ƙarƙashin ƙungiyar Arewa EAS nake addu'ar Allah ya baka ikon saurara tare da yin nazari akan wannan wasiƙar. Amin.